Rahotanni daga kanin taban Najeriya na cewa an yi jana'izar matashi Ismail Makai da ke sana'ar sayar da kayan kwalliya a unguwar Hotoro ta Shama bayan ya rasu a gidan budurwarsa fitacciyar 'yar rawar solan nan kuma 'yar TikTok wato Fati Sele. Daya daga cikin makusantan mamacin ya shaidawa kafar yada labarai ta Arewa Update cewa Sele ce ta fito daga cikin gidanta da safiyar Juma'a tana ihun gobara, kuma da aka shiga an tarar da shi ya ƙone kuma da alamun jini a jikinsa. Ya ce 'yan sandan ɗoroyi babba na tsare da Sele yayin da suke ci gaba da bincike. Abokanansa da ƙawayenta sun ce dama a baya sun samu saɓani tsakaninsu har ta kai ga sun rabu, kafin a baya-bayan nan su sake daidaitawa. Fati Sele dai 'yar asalin jihar Borno ce da ke haya a unguwar Ɗanbare, inda take wasan solo a wani gidan gala da ke unguwar Sabon garin Kano. Makusancin ya kuma ce an kai mamacin asibitin Nasarawa kafin daga bisani a yi jana'izarsa a unguwarsu wato unguwa uku 'yan awaki. Tuni dai abokai da 'yan uwa ke ci gaba da bayyana alhini a dandalin TikTok tare da kiraye-kiraye a yi bincike kan rasuwarsa. Abubakar Haruna Mashi daga Nigerian Force. Rahotanni daga kanin taban Najeriya na cewa an yi jana'izar matashi Ismail Makai da ke sana'ar sayar da kayan kwalliya a unguwar Hotoro ta Shama bayan ya rasu a gidan budurwarsa fitacciyar 'yar rawar solan nan kuma 'yar TikTok wato Fati Sele. Daya daga cikin makusantan mamacin ya shaidawa kafar yada labarai ta Arewa Update cewa Sele ce ta fito daga cikin gidanta da safiyar Juma'a tana ihun gobara, kuma da aka shiga an tarar da shi ya ƙone kuma da alamun jini a jikinsa. Ya ce 'yan sandan ɗoroyi babba na tsare da Sele yayin da suke ci gaba da bincike. Abokanansa da ƙawayenta sun ce dama a baya sun samu saɓani tsakaninsu har ta kai ga sun rabu, kafin a baya-bayan nan su sake daidaitawa. Fati Sele dai 'yar asalin jihar Borno ce da ke haya a unguwar Ɗanbare, inda take wasan solo a wani gidan gala da ke unguwar Sabon garin Kano. Makusancin ya kuma ce an kai mamacin asibitin Nasarawa kafin daga bisani a yi jana'izarsa a unguwarsu wato unguwa uku 'yan awaki. Tuni dai abokai da 'yan uwa ke ci gaba da bayyana alhini a dandalin TikTok tare da kiraye-kiraye a yi bincike kan rasuwarsa. Abubakar Haruna Mashi daga Nigerian Force.